akwai shaye-shaye don su ɗauke damuwa, ana cikin baƙin ciki ko damuwa maimakon a yi zikiri a yi addu'a a mai da lamari ga Allah sai a shiga shaye-shaye. Akwai shaye-shaye na ƙara kuzari ko na ɗauke gajiya, akwai shaye-shaye da ake na ƙarin ƙarfi ko ƙarin kuzari na auratayya wanda yanzu kusan kowa zama ɗan ƙwaya. Ba ma abin da ake tallatawa yanzu a social media da kuma duk inda ka duba maganin ni'imar mata, maganin ƙarfin maza, shi kenan kai ka ce ba mu zo duniya don mu yi wani abu ba sai ƙarfi da ni'ima, su ake ta siyarwa. Waɗannan kayan shaye-shaye kowanne suna da illa. To balle kuma ce mutum ƙwaya yake sha irin wacce take gusar da hankali, ko mace tana cikin damuwa da mijinta sai ta ga kawai bari ta shiga shan ƙwaya, ko mutum ana caza masa kai a gida sai ya shiga shan ƙwaya. Kuma wasu kan ba mata shawara cewa in kina cikin damuwa da bakin ciki ga wasu 'yan ƙwayoyi ki dinga afawa, daga nan sai mace ta zama 'yan ƙwaya. Shi ma miji saboda damuwa da talauci da rashin aikin yi da damuwa aure da matsalolin yara da na gida, shi ma sai a zo a ɗora shi akan shaye-shaye. Da wannan shaye-shaye gaskiya ba ƙaramin illa suke kawo ma'aurata ba, ko ma da wani suna ake shan su. Kamata ya a kula da abinci, a kula da lafiya, a kula da tunani, a dinga motsa jiki maimakon waɗannan shaye-shayen da ƙarshe dole za su haifar da ɗa mara ido. Kuma kowane irin abu ka sha to kuma akwai tasa illa a gefe da zai maka. Saboda haka ya kamata mu dinga kula da abubuwa guda uku. Na farko mu mai da al'amarinmu ga Allah, da samu da rashi da baƙin ciki da farin ciki duka a hannun Allah suke. In ka samu ka gode wa Allah, in ka rasa ka yi haƙuri. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Mamaki ya tabbata ga lamarin mumini. Al'amarin mumini gaba ɗayansa alheri ne gare shi. In abin farin ciki ya same sai ya godiya ya zama masa alheri, idan rashi ya same sai ya haƙuri ya zama masa alheri. Sannan abu na biyu shine mu dinga cin abinci mai ƙara lafiya, ba wai mai tsada ba, abubuwan da suke ƙara lafiya na ganyayyaki da abubuwa waɗanda suke ba su da illa a jiki ko ba su da illa a lafiya, ko ba sa kumar da jiki ko ba sa ramar da jiki ko ba sa ɓolantar da jiki da makamantan irin waɗannan da masana harkar ganyayyaki da sarrafa abinci suke ba da shawara. Sannan abu na biyu wato mu dinga motsa jiki. Yanzu abubuwa da yawa sun sa jiki ya yi nauyi saboda komai a zaune ake yi. Ka zauna kai ta kallon waya, ka zauna kai ta kwamfuta, ka zauna kai ta kallon talabishin. Nan da ana daka, ana sirfe, ana niƙa, ana hawa kafar bene, ana tashi a kunna fanka, yanzu an mata remote. Ana tashi a kunna AC, yanzu an masa remote. Ana tashi a kunna talabishin, yanzu an mata remote. Ana tashi wato a hau sama, yanzu an sa wato lifta. Ana yin daka yanzu duk ga blender ɗin nan ta zo. Ana yin sirfe, ana yin niƙa, duk waɗannan ana yin shara, ana sunkuyawa, ana tashi. Duka waɗannan ayyuka ne na gida kuma lokaci guda suna taimakawa wajen motsa jiki. Amma yanzu duk waɗannan abubuwan babu su, shi yasa za ka ga kullum banda hakki ba abin da ake ta yi. In an je asibiti likita ya ce kai da ka ci da yawa je ka rage, kuma wani ma bai ci ba an ce ya je ya ƙara, kai kuma ka ci da yawa an ce ka rage. Da safe za ga mutane sun fita suna tafiya a ƙasa, wani ya tafi neman abin da zai ci, wani kuma ya je rage abin da ya ci. Haka za ga mutane suna ta tafiya. Saboda haka in aka koma irin rayuwa, simple rayuwa, babu wani takurawa, babu wani girman kai, babu jiji da kai, babu neman hutu da yawa, to jiki zai koma yadda yake, kuma za a samu walwala da jin daɗi, baƙin ciki da ɓacin rai. Kuma duk abin da bai shafe ka ba ka daina shiga, kuma ka daina kallon na sama da kai a harkar duniya, domin har abada ba za ka yi godiya ba tunda akwai na sama da kai da yawa. Sannan kuma ka daina kallon na ƙasa da kai a harkar lahira, don ba za ka dage ba. A harkar lahira ka dinga kallon na sama da kai sai ka ƙara ƙwazo da ƙoƙari. A harkar duniya ka dinga kallon na wato sama da kai, na ƙasa da kai sai kai wa Allah godiya cewa kai ɗin nan ka wuce wasu da yawa. Sannan kuma shina rayuwa aure ba za ta yi a ce ba matsala kwata-kwata ba, sai dai matsala ce ba a so ta yi yawa. Wanda take neman ta zauna da wanda ba shi da matsala kwata-kwata, to tana neman abin da babu. Haka wanda yake neman macen da ba ta da matsala kwata-kwata yana neman abin da babu. Babu wannan abu, babu wani mutum da ba shi da matsala. Sai dai akwai manyan matsaloli da ake son a kauce musu, saboda su ne suke kawo cikas a cikin rayuwar auren baki ɗaya.